fito ka kai ka nan boye kana cewa wai kaza, ka fito ka gaya mata ba batsa bane ba, ka gaya ma yaro saboda ya sani ya san cewa ga fa abin da ake nufi. Shin da gaske ne ka auri Baturiya 'yar ƙasar Germany? Da gaske ne na auri Baturiya. Ga ta nan ma, sweetie, zo mana. Na je ƙasar nan, da na shiga ƙasar nan kaga da yawa akwai wanda ba su san Hausawa ba. To zuwa na kuma garin nan na nuna musu nima wani al'ada da kuma yanayin da suka karɓe na hannu biyu, nima na nuna musu cewa nima ɗan halak ne. Har kuma a haka kuma na aure su kuma ban yaudare ta ba kuma ban cuce ta ba kuma har yanzu muna tare da ita kuma suna alfahari da ni. Shin ka iya yaren Germany? Ina so in ji idan ka iya ka ɗan yi mana sakamakon muna so mu tabbatar shin wai Chizo shi ma da 'yan Baturiyarsa yaren Germany yake yi da ita? Kai wannan mai sauki ne wai, duk da dai yaren Germany yana da wahala, bari in gabatar da kaina da yaren Germany. My name is Haruna Salisu, ich komme aus Nigeria, meine Mutter sprechen ist Hausa, ich bin 27 Jahre alt, ich wohne in Schwantal, Mönchengladbach. Meine Hobby ist Singen, Tanzen, Fußball, Spielen, Social Media. To Chizo, muna godiya da wato kasancewa da kai da muta wayar telefon. Muna godiya Chizo sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Mun gode da irin shawarwarin da wato ka ba wa 'yan uwa da dai waɗanda suke bibiyan wato shafi na mai suna Sarkin Afirka da dai sauransu. Shin kuna daga cikin masu son tafiya ƙasar Libya ko Algeria ko Tunisia ko Morocco ko Italy ko Spain? Ko kuma kuna daga cikin masu kallon shirye-shiryenmu a ta yadda muke kawo muku yadda 'yan gudun hijira suke faɗi tashi kaɗai? To jama'a, da fatan kun ji daɗin intabiyu ɗin da muka yi da fitacce Haruna Salisu Chizo 1 Germany. To jama'a, daga ni naku Sarkin Afirka mai ƙarfin iko a garin Torenza nake cewa wassalam.